Da so na fara, tabbas da so na fara. Tun daga lokacin da na fara ganinki, zuciyata ta kamu da soyayyarki. A duk lokacin da na ji mai irin sunanki, sai in ji zuciyata na kewa. Idan na ganki, sai in ji na shiga farin ciki. A duk lokacin da na ga murmushi a fuskanki, sai in ji na kama farin ciki maras adadi. Sai dai na kasa bayyana miki saƙonnin da suke cikin zuciyata saboda kwarjininki. A duk lokacin da na yanke shawarar in sanar da ke cewa ina son ki, sai in ji tsoro ya kama ni domin ban san ta yaya zan fuskance ki ba. Hakika zuciyata na ɗauke da soyayyarki wacce ba za ta misaltu ba, amma ban san yaushe ne zan ajiye wannan dakon soyayyar ba domin in sanar da ke abin da yake cikin zuciyata. Hakika da sanki nake kwana, da shi kuma nake tashi. Nakan gangara bacci, sannan nakan kasa cin komai har sai na yi tunaninki, ke kin ci ma ko baki ci ba. Hakika ina son ki. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zan turo miki saƙon zuciyata zuwa ga ke. Ina son ki, ina son ki. Kada ki ce a'a, masoyiyata, ke ce kaɗai abin ambatona. Don haka zan rayu da ke a cikin daɗi ko wuya. Ke ma ki daure ki rayu da ni. Idan har kika guje ni, zuciyata haƙiƙa za ta kasance mafi ƙuna daga cikin ƙuna, domin ko wuta ba za ta kai zuciyata ƙuna ba a lokacin da kika ce kin bar ni. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.